'yan siyasa yanzu gaba ɗaya sun tsane mu, suna nuna bambanci a cikin sassan ƙasar mu. Duk sun guje mu wai kuma ma a cikin kasar mu, sun tsangwame mu ba sa son su ga dariyar mu, sai sace da zub da jini san ba su damu, tamkar na ce da sanin su ake don dai a kar mu. Ga 'yan siyasa yanzu gaba ɗaya sun tsane mu, suna nuna bambanci a cikin yankin kasar mu. Suna nuna bambanci a ciki suna ware yanki, sun kyamace mu musamman ma dai namu yanki, amma muna kyale su muna kin nuna miki, kuma 'yan ka duba 'yan yankin mu suke da mulki. Allahu sarki kai na kira kafin na fara, salati ka ƙara zubi a gurin baban Tazara, ka bambaitu kawa yanki na zane tsara, ka sa 'yan siyasar yanki na su ji har su gyara. Mun tara ilimi amma an ki a bamu aiki, ko kayi ilimi aiki sai 'yan masu mulki. To babu aiki babu kuɗi noma babu taki, me zai hani ga samarin satar da ake. Sai Boko Haram kidnappers kullum ke ta auki, karancin makamai yau har ya saka soja raki, wanda can ada tsoron da ake masa ya fi zaki, amma barawo za ka ganin yana harba eke. Makwabtanmu 'yan kudu su kan san ji daɗin su tari, yanzu za su zub da hawaye yanzu za a share, da bakin ciki ya zo musu yanzu za a kore, komai wuyar aiki na su gwamnati za ta daure. Tana haɗa ƙarfe aikin har ya ƙare, duk musgunin da suke yi wa gwamnati za ta dare, kuma in aka yi maganar zaɓe mu ne a fari, amma a ce mu har yau an ki a waiwaye mu. Tunda ba a ɗaukar 'ya'yana ku ina ruwanku, kowa aje a kashe matun da ku ɓoye naku. Muna can a ƙauye ana ta kisa kun ɓoye kanku, amma ku gane ya Allah mu tana biyar ku. Ana sace da duk da jini da rana ƙarara, an sace komai wani kaɗan ku gane tsirara, na san da za ku ga duk hotonsu da mun ka ɗora, amma ku ce ku ba ku gani abin ya ci tirra. Ko idan sun sato ku suka ba ku tara, kun manta Allah to ku sani wuta za ku ƙara, sauran mutane na hijira suna yi sahara, to ya kamata ku dinga hani wutar kar ku hura. Sannan ba mu sake zuwa zaɓe mu mun haƙura, waɗanda mun ka zaɓa tamkar ba su akan kujera, Allah gwani shi mun ka riƙe shi za ya kare, wanda yayye baiti ga sunansa ku je ku ɗaure.
Usman M Khalid da gari na zani hafa, gurrega ya bi ta soko ta saman boye siffa. Roƙon mu kullum gun Allah muna yi mu shafa, shi zai rike mu rikon da anan gaba za mu da.